Na ji ina bayi ana cewa in gwa kirga na san kuɗi aka samu. Ina suke? Ni fa na ji an ce in gwa kirga. Tun da fa na ji an ce kirga wallahi kuɗi aka bani. Ka kawo mu ga nawa ne. Shi ne kawai. Kun ga irin wannan ba shi da kyau. A dinga ganin ki kina lissafi da kuɗi a kan hanya. Daga nan sai a dinga fatara ki. Ko? Yawwa. Yawa ne. Rike mana muke lissafi. Wannan akwai abin da za a yi da su. Jaka. Nan jaka 5 ce. Ki dau jaka 1 ki kashe. Jaka 1 kyauta ki ba mahaifiyarki. Jaka 2 ki ba mahaifiyarki ta ce fa nan yau da gobe. Jaka 1 ki ba kanwarki. Ta ɗauki da 100 ta aje min 100. Gobe zan zuba mai zan je barema. Ko bai miki bane? Haba malam, ita da kudinta sai ka mata kasafi. Ita da kudinta ko ni da kudina ko mu da kudinmu. Me yasa baki da hankali ne? Idan aka bar yarinyar nan da kuɗi tana warkajami da kuɗi a layin nan kai zamani yanzu fa ko a wada aka ga yarka ta cika saya tana ci sai a fasara maka ya ba jaka 2 ki a cefa ne yau da gobe jaka 1 ki ɗauka kyauta yaki ɗaya sa'adiya a ba ta jaka a cire 100 a aje min 100 ita ta ɗauki 100 ita na ba ta jaka me kike so a yi amma ai bai kamata kai mata da ba ha ba mala ya malam wannan ba tsari bane abinda kake ba ka kyautawa to me za ka yi da kuɗi malam ni kenan ai ba a dogon zance da lamarin rayuwa da mutum ya iya nawa ne nan nawa ce nan wannan na mene rike mana karbi rike zan miki bayani kin gane mai zan da kuɗi kenan tunda har kin karba ni ne cin ni ne shan ni ne sutura ni ne gidan nan naku ni ne duk abin da ya sami lafiyar ku a masallaci amma a ce me zan yi da ku in dan Allah ake yi yanzu gashi na baki jaka 5 kin kai kai da kace za ka bani bayani za ka mu shine ne miki bayani ai da halin da ya karbi jaka 5 ya san abin da ake nufi ya san me za a yi da kuɗi kana nufi ke yau da na baki yanzu wannan da na baki me zaki da ita ayo ashe kin gane me za a yi da ita dige ki shiga cikin gida duk abin da za a yi a ringa gaya mu ko ina kike ku ce ne ban da bane an taba mata ban da yarinya mai kama da shamuwa wake ai jikinka ta dauka da aya kake ya dalla hanya ɗakin nan naki ba kuɗi ni ina jin kanshi in na shigo na fita sai na ji kamar kanshin irin dubu din nan sun yi rima nan da wallahi ni dai babu komai a cikin ɗaki tun da na kore ta da wayo kawo mai yanzu ba gasa an haɗa ba to gaba kya tara to sai ki je ki nemi wata me kace a'a shi kya tara gaba ban gane me a'a yo ni na mai waje ba malam